la'akari da zagaye na biyu na annobar COVID-19. Manyan jagororin gargajiya a jihar Kano sun yi kiran da a bi ka'idojin COVID-19 din a jihar. Wasu daga cikin jagororin sun hada da jagororin al'ummar yankin Yarbawa da na Inyamurai da ke jihar Kano. Sun kuma yi kiran ne jim kadan bayan wata ganawa da gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano. Umma Muhammad na dauke da cigaban rahoton. Tattaunawar da ya zo daidai bayan halartar taro da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje domin baiwa sarakuna da shugabannin al'umma na gargajiya damar wayarwa al'umma kai kan illar da kuma yaduwar cutar COVID-19 da kuma yadda za su kare kansu daga cutar. Duk da cewa cibiyar bincike kan cututtuka da kuma bada kariya na ƙasa wato NCDC ta fitar da bayani kan karuwar cutar corona biyu a ƙasar nan, gwamnatoci a matakai daban-daban na iya kokarin su don dakile yaduwar cutar ta hanyar sanya takunkumi ga hanci, bada tazara, wanke hannuwa da sabulu da kuma sinadarin wanke hannu da kuma ɗaukan yanayin zafin jiki da na'urar gwaji da sauransu. Don cimma hakan ne gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi taro da sarakuna da kuma bukace su suje su wayar wa al'ummarsu kai kan muhimmancin bin ka'idojin hana yaduwar corona a angwaninsu da kuma garuruwansu. Wasu da suka samu halartar taron sun hada da sarkin al'ummar Yarbawa na jihar Kano Oba Murtala da kuma sarkin al'ummar Ibo na jihar Kano Chief Boniface. Na kira mutanen mu muna gaya musu kowa da sai an hada kai sannan a fita da wayarwa. Saboda haka addu'a da kokari ko abin da za a yi saboda wannan kaman warm yaki kaman yaki saboda haka kowa in cooperation the government da mutanen mu shi ne na gaya mutanen mu su cooperate da government in ya zama ma sai a yi lockdown sai a yi lockdown da na mutsa saboda wannan kare shiga mutanen mu da yawa. Ƙoƙarin mu Allah ya tabbatar mana da shi yadda muke ƙoƙari a ci burin wannan abun Allah ya kuce mana gaba. Shine magana na daya tunda yake mun san yanayinsa mun taba san yadda ya zo kuma yanzu gashi ya sake zuwa. To akwai shirin da aka yi kuma mu ma mu kiyaye kanmu duk shawarwarin da aka bayar umarnin da aka bayar kowa ya kokari ya bi shi. Shi sa gobe ma ina da meeting a nan palace ina karfe 4 abinda zan sake jaddada musu kenan Allah ya mana. Sun kuma jaddada muhimmancin cewa al'ummar yankin Sabon Gari da kewaye da su rungumi zaman tare domin samun damin zaman lafiya ta dore a jihar Kano. Umma Muhammad labaran DITV daga birnin Kano. A labarin kasuwanci ko